Karas, ni yanzu ban san yadda zan yi ba Karas. Aikin da nake yi Karas an tsira ni daga aikin Karas. Ga shi ban da wani abu wanda zan yi Karas. Ga gidanku yanzu magana da ake Karas a turo min wuta in turo magabata na Karas. Yanzu haka magana da nake maki Karas ba ni da kuɗin da zan ba magabata na wa'anda za su iya zuwa a gidanku su kawo min. Ban san yadda zan yi ba Karas. Ga in na rasa ki yanzu ban san irin mawuyacin halin da zuciya ta zan iya fadawa ba Karas. Rasa ki tamkar rasa wani sashe ne daga cikin jikina Karas. Ke kaɗai ce wadda nake so Karas. Ke nake burin ki zama uwar ƴaƴana Karas. Shu'aibu kenan. Ka sani rasa ka gare ni tamkar rasa rayuwata ne. Da na rasa ka a rayuwata, ƙara da rasa komai nawa. Kai ne farin cikina, kai ne abin alfaharina. A koda yaushe burina ya kasance ka zama uban ƴaƴana. Dama ina tsammanin wannan ranar za ta iya zuwa. Wannan gashi kuɗi ne. Na san ya isa ka aure ni, ka sayi gida har ma ka sami jari. A gaskiya Karat in faɗi maki gaskiya ba zan iya ansar kuɗi daga hannunki ba Karat wanda zan turo a gidan mahaifinki domin aure ki Karat. Wani irin ido kike so an kalli mutane idan suka ji cewa ni ne mutum na farko wanda ya anshi kuɗi daga hannun budurwar da yake so har ya aure ta Karat. Shu'aibu kenan. Ai wannan abin ya kasance sirri tsakanina da kai. Babu wanda ya sani kuma babu wanda ya ji, babu wanda ya gani. Ka sani komai na mallaka a rayuwana zai iya mallaka maka shi. Kai ne farin ciki a rayuwana. Shi kenan Karat. Gaskiya da ba dan da ina son ki ba Karat, ba zan iya ansa kuɗi daga hannunki ba har in je turo magabata na ramar aure. Amma Karat saboda san da nake miki shi ne ya ja ni har na kai ga na amshi wannan dukiyar naki Karat. Na gode kuma Allah ya ban mu tare.